Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu albarka, muna yi wa kowa barka da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Ya gida, ya yau, ya kuma haƙuri, ya karatu, ya kasuwa, ya kuma azumi. To Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a albarkacin annabi da alƙur'ani. To ‘yan uwa, bisa ƙarin haske na wannan karatu da shugaban wannan makaranta, jagoranmu kuma abin alfaharinmu a cikin wannan karatu na forex trading, Malam Auwal Shehu Mina, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, wanda shi ya ɗauki nauyin dukkanin karatun nan da muke yi wajen koyar da mu da kuma tarbiyyantar da mu ɗabi'ar wannan kasuwa. Hakika kuma duk wanda yake cikin makarantar nan ya san irin ƙoƙari da jajircewa da malam yake yi a kanmu da karatu da nasihohi don ganin mun fahimci wannan kasuwa. Allah ya saka masa da alkhairi, wanda a duniyar mu a yau yanzu za ka bincika gurare da yawa, samun gurin da za a koyar da kai kyauta wannan karatu sai ka bincika sosai ɗan uwa. To Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To ‘yan uwa, bayanin da zamu bayani ne akan ainihin fair value gap, wanda muna ta bayani a kanta. Saboda me yasa muke bayani a kanta? Dan ɗan uwa ka sani, na sani cewa ita wannan fair value gap ɗin akwai wacce manya-manyan forex trading suke shiga cikin wannan kasuwa. Manya-manyan forex suke shiga wannan kasuwa, bankuna ne da wasu manyan yara haka da kamfanoni waɗanda suke shiga wannan kasuwa. Ya kamata ka san wannan guri. A duk lokacin da aka ce maka kasuwa tana yin off, down, off, down, off, down, to tana haka sai ta zo ta yi haka, sai ta kasa wuce saman nan, sai ta dawo. An yi me? Kaga an yi breaking ɗin nan. Dawo wannan da ta yi ta nuna maka cewa an samu canjin tafiyar kasuwa. To tunda an samu canjin tafiyar kasuwa, lalle kasuwar nan tana nuna maka cewa za a ci gaba da sauka ƙasa. Menene abin dubawarka a nan? Ka san dai duka a nan zuwa ake aitocin ɗin fair value gap a koma sama. To tunda haka ne, kuma duka suna karya wannan gurin ne. To a nan ɗin ma fa haka ne ya faru. Wannan dogon da ya sauko haka, wannan dogon, ka gan shi nan? Wannan da ya sauko ya karya nan gurin. Me suke nema su ainihin manyan kasuwan nan su shiga kasuwa? Sun tabbatar dai kasuwa daga nan an samu ainihin canjin tafiyar kasuwa. Kasuwa za ta koma yin down trend kenan, tunda an gama off trend, tunda an samu confirmation cewa gashi nan an samu bata wuce nan gurin ba, aka samu double top. Da aka samu double top kuma sai aka zo aka samu break of structure, an karya wannan gurin. To su abin da suke jira, suna jiran kasuwan nan ta dawo wannan fair value gap ɗin da take a nan. Allah ya sa ɗan uwa ya fahimce ni. Dole za a samu fair value gap a nan. To abin da suke jira, ita kasuwar ta dawo ta yi tafin ɗinta sai su ci gaba da sauka. To ‘yan uwa, kafin ta zo nan ɗin akwai wani ba da ƙafa da take yi, wanda manya-manyan kasuwan nan suke kiransa da inducement. Za ka ga kasuwar sai ta yi haka, kaga ba ta taɓa fair value gap ɗin nan ba, sai ta dawo. Masha Allah. To wannan dawowar da ta yi, wasu za su biyo ta a nan. To ba su san cewa nan ba da ƙafa aka yi ba. Duk wanda ya shiga kasuwar a nan, to lalle kasuwar idan ya sa stop loss ɗinsa ma ya aje wayan shi, to lalle za ta buge shi. Ba za su shiga kasuwa ba sai har kasuwar ta koma nan, sun tabbatar an yi tocin ɗin wannan fair value gap ɗin. To a wannan gurin nan, a nan dukkanin big boys suke shiga kasuwa, da manyan kamfanoni da bankuna a nan suke shiga kasuwa. Sun tabbatar tunda aka yi tafin ɗin wannan fair value gap ɗin, to kasuwa za ta yi me? Za a ci gaba da down, za ta ci gaba da sauka ƙasa. Kamar dai yadda yake a haka, za ta ci gaba da sauka ƙasa.
To bari mu je cikin chat dan uwa ka ga yadda abin yake. Allah ya saka wa malam da alkhairi, muna godiya. Allah ya ji kan mahaifa. Masha Allah. Na'am, dama muna cikin chat din. Yanzu alal misali ga ma'ana. Gashi nan kuna ganin yadda kasuwar mu take tafiya. Sama take yi a nan gurin. Gashi nan kasuwa haka take, tana haka. Sai ta yi haka, sai ta yi haka. Sai ta yi haka, sai ta yi haka. Sai aka yi haka. Ka kasuwa ta tafi sama, sai ta dawo. Ta karya mana ina? Ta karya mana wannan gurin. Ga wani guri nan? Na'am. Ta karya mana wannan gurin. To da ta karya mana nan gun, menene abin lura ana? Me muke da shi a wannan block ɗin da kasuwan nan ta sauko aka karya wannan gun? Muna da fair value gap ana. Ga ta nan. Menene abin da muke faɗa inducement ɗin nan da ainihin su wanda suka san kasuwan nan, suka san ɗabi'ar ta suke faɗa? Gashi nan kun ga kasuwar ta koma kaɗan ana, sai ta dawo. To wannan tafiyar da ta yi ta dawo, wasu za su shiga kasuwa a nan su yi zaton cewa wannan saukar da aka yi tafiya ce ɗorarriya. A'a, ba ɗorarriya ba ce. Ai ga abin da muke gaya ma, wannan fair value gap ɗin dole za ka bari a zo a yi tafin ɗinta. To sai muka kama ta haka, muka ɗauko nan muka ɗora haka. To kun ga nan gashi abin da suke targeting ta dawo, ta yi tafin ɗin cikin wannan fair value gap ɗin. To waɗanda suke trading, wasu suna yi a 1 hour, wasu suna yi 30 minutes, wasu suna yi 15, wasu a 5 minutes. To tana dawowa suka tarfa ta a nan. To za su koma ainihin time frame na kamar 5 minutes, wasu ma su koma 1 minute, wasu su koma 15 minutes. Burinsu wannan candle ɗin shi kaɗai, ka gan shi nan, idan ka koma 5 minutes, shi kaɗai idan aka yi maka testing ɗinsa, ga wanda suke da manyan jari a kasuwan nan, to ba ƙaramin kuɗi za su samu ba. To shi ne wannan abin da ake kira inducement nan gurin. An yi kamar za a taɓo fair value gap ɗin sai aka dawo. To kai ka daure ka iya mallakar kanka, ba ruwanka da wannan jajayen kandilan da suke maka barazanar sauka. Ka bari har sai an samu wani kandil ya zo ya maka tafin ɗin nan, ya nema tafin kawai. In ka shiga kasuwa sai ka koma ƙaramin time frame kamar 15 minutes haka, ko kuma 15 minutes ko kuma 5 minutes, sai ka koma ka ɗora ainihin TP naka. Aina za ka ɗora TP? Idan har aka ce ka shiga kasuwar a daidai nan gun, to sai ka zo nan kuma daidai wuyansa inda suka zama su biyun nan, daidai nan wuyan nan, ka gan shi daidai nan gurin, sai ka ɗora TP naka. Daga nan idan ka shiga a 0.01, kasuwa ta zo nan, kana da $10. Wanda ya shiga a 0.05 yana da $50. Wanda ya shiga a ainihin 0.1, a nan zai samu $100. Wanda ya shiga a 1 standard zai samu $1,000. Misali, ai kaga mun shiga a 0.01 sai muka koma. To da muka koma kaga muka sa 1 standard, idan ka duba ainihin abin da za mu samu $1,000. Wanda ya shiga a 0.1 zai samu $100. Wanda ya shiga a 0.01 zai samu $10. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya sa kuma ɗan uwa sun fahimci abin da muke nufi. Sai dai bidiyon namu yayi tsawo. Allah dai ya saka wa malam da mafificin alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ji kan mahaifa. Malawal Shehu, muna godiya a gare ka. Dan babu abin da zamu ce maka da ya wuce mu dinga yi maka addu'a ta alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi da abin da kai mana. Allah ya samu ma mu zama masu ƙoƙari kamar yadda kake ƙoƙari a kanmu, ganin cewa 'yan uwa sun fahimci wannan karatu. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ka ƙara mana himma da ƙoƙari da haƙuri da kuma juriya da jajircewa a fagen neman ilimin wannan kasuwa mai albarka. Masha Allah, masha Allah. Allah ya saka ma da alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah.